Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa cikin shirin labaran Kannywood daga nan Best Arewa. Don yin farko zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zaran mu ɗora sabbin shirye-shiryen. To fa, zargin da ake wa manyan jaruman Kannywood ya tabbata sakamakon wani bidiyo da ya fito daga Salafi ya wallafa shi a fejinsa na Facebook inda yake cewa manyan daraktocin Kannywood su ne manya-manyan 'yan iska a masana'anta sakamakon yarinya ta baro gidan iyayenta babu wanda zai mata faɗa sai ta zo wani garin ta tare bata san kowa ba, babu wanda ya santa ta kama gidan haya ita kaɗai ta ci karanta babu babbaka wato kenan babu mai faɗa mata magana ta ji. Dr. Asalaf ya ƙara da cewa yarinya ta zo tana saka ɗamammun kaya za ta ajiye hijabi ta shigo gari tana tafiya ɗagos ita ba ta da wani buri wanda bata shiga wanda take so ta shiga Kannywood. Sai dai kashi a garin shiga Kannywood ɗin nan ne za a yi mata shigo ba zurfi sakamakon a yi mata ciki. Da haka Dr. Asalaf ya ƙara da cewa jaruman Kannywood babu wanda isa ya zo ya mana rufa-rufa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya sakamakon su ne suke fara lalata 'ya'yan arewa da har suke ɗaukan wasu ɗabi'u kala-kala da za ga wannan jaruma ta fito daga baya ka ji an ce an kama jaruma ta yi abu kaza. Tabbas wannan abin yana iya faruwa a masana'antar Kannywood kuma ba ma masana'antar Kannywood, duniya baki ɗaya ma ta san da irin wannan abin yana faruwa sakamakon abin da ƙasashe da dama suke maganganu akan shi. Wannan abin da ake yi baya kyautawa, inda wannan rigima ne ta fara daga Ladin Cima wacce ta fara maganganu akan cewa ba a biyanta, inda ta yi hira a social media inda ta yi magana da BBC, inda BBC suka yi mata wata tambaya suke cewa shin jaruman nan za ki iya faɗa mana kadarar da kika tara ko kuma shin kin tara wata kadara ne a ajiye? Sai ta kada baki ta ce wace kadarar za ta tara sakamakon ma kuɗin da ake biyan ta ko na abinci ba isar ta. Inda ɗan jarida ya mata tambaya nawa ake baki in kika fim, jarumar ta ce 5,000 ne sai 3,000 zuwa 4,000 ake bata. A haka za su je su kukuta su fim ɗin. Ta ƙara musu da cewa yanzu nan ma da ta dawo daga fim take kuma 2,000 aka bata. Sai dai kashi manyan 'yan jaridu sun tuntuɓi wannan fitaccen daraktoci kamar irin su Aminu Saira da Alinu da manya-manyan jarumai su Falalu Edore, inda Falalu Edore ya ce shi ƙarshen aikin da ta yi masa ma naira 20,000 ya ɗauka ya bata. Duk da haka jarida bata ƙasa a gwiwa ba ya tambayi sarki Alinu, inda Alinu yake cewa shi aikin da suka yi ƙarshe 40,000 ta ɗauka ta bata. Inda fitaccen jarumi kuma mawaƙi wato kan Naziru sarkin waƙa ya fito ya buga wa jaruman Kannywood habaici, inda suka ɗauki karan tsana suka ɗora mishi, inda kowa da kowa yake faɗa mashi baƙaƙen maganganu kala-kala. Idan gina barkan zuwa channel ɗin ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zaran mu ɗora sabbin shirye-shiryen mu.